Barkanku da zuwa Smart Vibes wato Kichima Vibes. Kar ku manta ku surbuɗa mana subscribe. Barkanku da zuwa channel namu wato Smart Vibes ko kuma mu ce muku Kichima Vibes. A yau muna ɗaukar muku da sabon post yanda ga Safara'u Kwana 90 ta yi tsalle ta tsanduma inda ita ma ta fara waka na hip hop tare da Mr442. Safara'u Kwana 90 ta bar mutanen da cece kuce inda suna ta cewa wato abin da ta yi bai kamata ba, wato ta zama yar iska, amma ita tana ganin kamar daidai ta yi. Bari mu bar ku da Safara'u domin ku ji salon wakanta. ‘Yan mata ya ake ciki ne, dala zan iya samun nan maki. Kwalelenka. Taimaka ki bani da mamuti daya zuwa su. Waƙar Safara'u Kwana 90 kenan da Mr442. Kar ku manta ku surbuɗa mana subscribe, ku like, ku comment akan wannan abin da yarinya ta yi. Shin ta yi abin hankali ko kuma me ya dace ta yi? Mun bar ku lafiya.